wato lamarin nan ne da hankali. Ni kwana biyu bana ganin Malam Mustafa. Baya zuwa masallaci. Shekaran jiya da muka haɗa shi ban san aina ne ba. Allah. Allah ku. To ai ni kwana biyu kaga sallar asuba ma baya zuwa. To amma kwanakin baya fa na gan shi a daidai can gurin. Amma alaikum salam. Mustafa muka ce baka kwana biyu ba ma ganin ka. Malam bari dai na ga ma. Akwai lafiya ne ko? Bari kawai malam. Allah. Wallahi tallahi. Wallahi muka ce lafiya kwana biyu ka zo akwai matsala kenan. Wallahi tallahi. Kar mako. Ba matsala. Ina gida aka kira ni bajajan. Na taho wai kiran gida. ɗan uwana da kawuna da ɗaya kawun na ƙauye. Na ga ma liman. Wani wanda yake kusa da gurin ne ya bar labari. Wani barbare ne izo yana zuwa ashe akwai bam a jikinsa yake ga mu yana musu barbarci sai bom gaba ɗaya malam kawu ne kafofinsa wuyansa ma hanjinsa ma bin yi fata-fata da ƙyar aka lalubo su da ƙyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rigo ma Ya haƙuri ya haƙuri. rigo ma Ya yi shahada ya haƙuri ya shahada. A ta haya sallah. Ta yi mi sallah. A ta haya sallah ya haƙuri ya haƙuri. Hada alwala a ta haya sallah. Hada alwala a ta haya sallah. Ala gama kami duano wolono uma sariage wonde tsusi panoya kashi uma sariage wonde tsusi panoya kashi ala gama duano de panoya uma sariage wonde tsusi panoya kashi ala gama duano de panoya Ina musu barbarci sai bom gaba mana uma sari ya ainan garowa usumi raya awalanyo hero duko ala mana uma sari ya ainan garowa usumi raya awalanyo hero duko ala nan giya